Barka da shigowa tashar mu ta Crypto Hausa Arewa Online. Bidiyon mu yau muna ɗauke da bidiyo akan yadda za ka rinƙa yin mining ɗin Abacoin da sauƙi ba wai sai ka sa hannunka ka ta faman clicking ba. Kafin mu shiga bidiyon kar ku manta ku danna mana subscribe da like da comment da share. Mun gode. Kai tsaye za mu je cikin Play Store. Za ka yi searching na auto clicker ga ta nan ma. Amma mu sun ce min update. Gaskiya ba za mu yi update ba, kawai za mu fita mu je mu taɓa. Za mu je mu taɓa ta. Bari mu rufe datan mu da yake za su nunno mana talla mu kuma ba ma so. Kawai za mu shiga haka. Bacin ta buɗe, za ka zo nan ƙasa inda aka taɓa using basic version sai ka taɓa shi. Sai ka zo nan inda aka rubuta multi point sai ka taɓa. Kar wani ya ce bai gan shi ba ga shi nan to. Sai ka taɓa. Sai ka zo ka taɓa start. Bacin ka taɓa start. Sai ka zo bari mu je mu kunna datan mu. Bari mu je mu shiga cikin application wannan Telegram ɗin mu. Sai ka danna. So, sai ka zo ka taɓa start. Bacin da ya buɗe, to za ka zo gun plus ɗin nan ga shi nan. Sai ka daddana sai ka ƙara ma'ana yawansa. Za ka ga yana ƙaruwa. Yauwa ga shi nan kun ga yana ƙaruwa. Bari mu kai sa 40. Limit ɗinsa in ya kai 100 shi kenan. To sai ka zo bacin ka ƙara sa sai ka zo kana ja. In ka ja sai ka zo ka ɗora a nan ka ja ka zo ka ɗora a nan ka ja. Ka zo ka ɗora ka ja ka zo ka ɗora. Haka za ka yi ta yi. Ka ja ka ɗora. Ka ja. Haka sai wannan 40 ɗin da kai ta ƙare. Haka za ka yi ta yi. Haka za ka yi ta yi haka. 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 Yauwa limit ɗinsa 100 ne. In ya kai 100 tun in ka kai sa 100 shi kenan. Amma mu kun ga ma guda 40 muka yi. Sabida yake example ne muke muku. Ga shi nan. Sai ka zo ka taɓa start ɗin nan. Ya ma yawa a wayar sai ka zo ka taɓa kan plus ɗin wannan kan wannan arrow. Sai ka taɓa shi haka. Sai ka zo ka taɓa start. To kun ga haka za ka mai da wayan ka gefe. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. To kun ga yadda abin yake. Kar a manta a danna mana subscribe da like da comment da share. Mun gode. To haka mutum zai ta yi. To kun kalla. Haka mutum zai ta yi. To ga shi nan dai. Ga nan to
Mun gode.